ce shi kenan kawai to zaman layi za mu dinga yi. Yanzu yar wayan nan ma da kake gani in dai ba wai ka je shago irin ka dan ba su tsarin nan da ake ko dubu nawa ne ma ake bayarwa mato amma to dan karba ne. Yanzu in ba haka za ka yi ba kawai a ce wai ba za ka samu waya android mato daga gare ka. to ni abinda ma yake ban mamaki a rayuwar nan kai ka waye gari ma 200 ta gare ka 200 ma Kai kana gani kullum fa sai dai kawai fa mu dinga zaman layi ba. kowaye na Dan abincin da aka wa yara a gida fa shi muke samu fa muna faɗan ragewa da shi. ka bari kawai Rayuwar nan kana gani 200 ma sai ta gagare ka fa. Kawai sai dai to zaman layi za mu dinga yi kawai. ai baba ina gaya ma yanzu duk abin da na gani ba daga kafa To kai ko ni na gani alaji ko ni na gani alaji kai. wasanne Ke